wanka daban ne Abdul ka samu mata. Wankanta ma daban ne, tsarinta ma daban ne, haskenta ma daban ne, suturarta ma daban ce na Aisha amarya. Sunanta ma daban ne, ni faɗa nake ku gane, halayenta ma daban ne. Sannan niyyar ta santi Abdul za ka faɗa min. Tafiyar ta ma daban ce, duba kwalliyar daban ce, Abdul fa ka yi dace. Ka rike ta sosai da kyau komai ka bata Abdul. Aisha kin cire tuta,